Labaran wasannin ƙwallon ƙafa. Masu kallonmu da kuma sauraronmu a daidai wannan lokaci, barkanku da raka, barkanku da suka kasancewa tare da ni Sadiq Abdullahi mai karanta muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa. A koda yaushe a wannan tasha tamu wato ta Sport TV 1. Yau ma mun kawo muku wato wasu sababbin rahotannin labaran ƙwallon ƙafa. Kamar yadda muka saba kawo muku, kuma na san cewa za ku yi mamakin yau na kawo muku bidiyo wato na hitowa. Kamar yadda kuke gani, wannan ni ne ke karanto muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe a wannan tasha tamu ta Sport TV 1. Dalilin da yasa yau ne muku bidiyon fitowa shine zan gaya muku, amma sai gabanin na ƙarasa kawo muku wato labaran da muke ɗauke da su a yau. A cikin labaran namu na yau za ku ji cewa shahararren ɗan ƙwallon na Manchester United da kuma ƙasar Portugal mai shekara 37 wato Cristiano Ronaldo ya yanke shawarar zai ci gaba da takin leda a Manchester United. Shi kuwa De Jong wato ɗan ƙwallo tsakiya na club ɗin Barcelona da kuma ƙasar New Zealand shi ma ya yanke shawarar zai ci gaba da buga ta molarsa a ƙungiyar Newcom wato Barcelona ba zai je ko ina ba. Kana kuma a cikin labaran namu ne za ku ji cewa a jiya ne Liverpool suka samu nasarar ɗauko shahararren ɗan ƙwallon nan na tsakiya na Juventus da kuma Brazil wato Artur Melo wanda ya bar Barcelona a shekara ta 2017 ya koma takin leda a wato Juventus. Kana kuma duk a cikin labaran namu ne za ku ji cewa a daren jiya Barcelona sun kai ƙarshe da su da club ɗin ƙwallon ƙafa na Chelsea inda suka yi musanyar 'yan wasan su biyu tare da bada wato cikin kuɗi, inda Chelsea ta ɗauki shahararren ɗan ƙwallon nan na Barcelona na gaba wato Aubameyang ɗan ƙasar wato Gabon, inda suka basuwa Marcos Alonso game da euro miliyan 14 chip a kan su ɗauki wannan shahararren ɗan wasa wato na Barcelona. Su ma dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ba a bar su a baya ba, inda suka zari kuɗinsu naira euro na gugan euro a euro 82.7 suka sayo shahararren ɗan ƙwallon nan na gaba na Ajax wato Antoni da kuma Brazil wanda a yanzu haka ya sauka a babbar birnin wato Manchester United domin wato ya kasance ɗan ƙwallonsu na hudu da suka ɗoka a bana Batir Malaysia da kuma Christian Eriksen da kuma Casemiro da suka ɗoko daga Real Madrid. Yanzu shi ma wato Antoni ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasan Manchester United. Kafin mu karanta muku cikakken wa'innan rahotannin, kamar yadda muka saba muna so idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, hakan ne zai baka dama wato ka saurari labaran duniyar ƙwallon ƙafa a koda yaushe sababbi da ɗumi-ɗumin su da zaran mun san baɗo muku a wannan tasha tamu. Kana kuma idan an yi subscribe a danna alamar like akan wannan bidiyo namu, saboda shi ne ke ƙara mana ƙarfin gwiwar ƙara kawo muku wasu sababbin labarai da zaran mun ɗaura. Bugu da ƙari kuma dalilin da yasa na yi muku bidiyon fitowa a yau shi ne saboda in karɓi ra'ayoyinku wato masu kasancewa ku da kuka kasance masu bibiyar wannan tasha tamu mai albarka wato tashar Sport TV 1. Shin kalar wannan bidiyo na fitowa ya yi muku kuwa? Sannan kamar yadda na yi muku tambaya jiya, na samu wasu mutane da dama sun faɗi ra'ayoyinsu, so kuma ina son kowa ya faɗi ra'ayoyi ne saboda mu san menene ya kamata mu riƙa kawo muku wanda zai daidai da ra'ayinku kuma wanda kuke so. Shin kuna so mu ci gaba da kawo muku labaran duniyar ƙwallon ƙafa ne? Kamar yadda kuka sani, daga jiya transfer an rufe ta a nahiyar Turai, yanzu muna so mu sani kuna so mu riƙa kawo muku wato labaran ƙarshen sati ne, ma'ana kun san cewa Asabar da Lahadi ne ake buga ta mola. So kuna so mu ci gaba da kawo muku yadda wato kowane sati karawa ta ƙarƙari, ko kuma
kuna so mu kawo muku tarihi ne na ƙwallo, kamar misali tarihin ƙungiyar Barcelona, wani kofi suka ci, yaushe aka kafa ta, da waye wani coach da wani coach ne suka yi rakunta tun kafa ta har kawo yanzu, waɗanne ɗan ƙwallo ne suka zama wato su ne suka bar tarihi a ƙungiyar, ƙwallo nawa ne club ɗin ya ci tun kafa shi, ƙwallo nawa ne aka saka masa raga tun kafa shi, wani tarihi ya aji. Kamar dai haka, ko kuma kuna so mu rika kawo muku tarihi ɗan ƙwallon ƙafa ne kamar irin Cristiano Ronaldo ko Messi, ƙwallo nawa ya buga, ƙwallo nawa ya saka a raga, a six nawa ya yi, da dai sauransu. Ko kuma kuna so mu rika kawo muku sharhi ne akan wato league inda ake bugawa a nahiyar Turai, kamar irin La Liga ko irin English Premier League ko Serie A ko League One da dai sauransu. Misali, idan muka ɗauki La Liga, a wace shekara ce aka fara buga La Liga, wani club ne ya fara saka raga tun tarihin farkon kafa La Liga, La Liga nawa aka buga, club nawa ne suka buga La Liga tun farkon kafa ta, wani tarihi ta aje, wani tarihi aka aje a La Liga mai wuyar kariya, da dai sauransu. Idan kun fahimce ni, muna so ku yi mana comment a ƙasan wannan bidiyo namu da dukkan ra'ayoyinku akan waɗannan wato colors videos da kuke so mu rika kawo muku, saboda a koyaushe mun fi so mu kawo muku abin da zai yi daidai da ra'ayinku. Kar ku manta, ni ne naku Sadiq Abdullahi.